Hassan Kaya TV. A darussan mu koyi Hausa, za mu koyi wasilla. Akwai wasilla guda biyar, sai kuma guda biyu da ake haɗawa a cikin guda biyar ɗin. Akwai a, i, o, u, ai, au. Misali, ba, be, bi, bo, bu, bai, bau, cha, che, chi, cho, chu, chai, chau, da, de, di, do, du, dai, dau, pa, pe, pi, po, pu, pai, pau, ga, ge, gi, go, gu, gai, gau.